Amxaks collection ga kaya na kicin nan na musamman. Maza da mata ga wata sabuwar dama a Amxaks collection, kamfanin sayar da kayan more rayuwa na musamman. Amxaks collection muna da kayan kicin irin su tukanen zamani, plugs, wuƙaƙen gayu, kuloli da dangoginsu. Amxaks collection muna da leshi galla-galla, atamfofin zamani, huluna da agoguna 'yan gaske, rantsama shaddojin zamani da kuma yaduka 'yan yayi, a baya da huluna maza da mata na sanyi da na gayu. Amxaks collection muna da hijabai da safar gayu. Za ku iya kasuwanci da Amxaks collection a yanar gizo a 07037075607. Amxaks collection muna nan a Zurat, Kano, Najeriya. Amxaks collection, kasuwanci cikin aminci. Amxaks collection ga kayan sawa nan na musamman, ga leshi hada shaida har da atamfa ta musamman, na hulunan gayu da na sanyi. Amxaks ku fahimta, sannan da safar 'yan gayu kun gabaita.